Mubarak. Baki san me ya faru ba dai? Wallahi ina son wakan dan magorin nan ne kuma bari ki tanga yayi. Ai wai kuma wahala ce. Haba da Allah ina Mubarak. Malam nace dama kai ka turo kace a kira ni? Ni ne mana. Sai dai kuma ban gane ka ba. Baki gane ni ba? Assalamu alaikum yan garin nan ku zo wani bako ne ya zoka. Ni ne dan damu magori. Kaman wakan ka nake ji. Kwarai kwa. Daga gaba. Da magunguna ne abun al'ajabi ba iyaka. Ku zo ku yi kallo kar ku damu, kai kallon mole gidanka. Sai ku yi mun ciniki na gaske, tun da na sai ku na zo da kaka. Na san dai dawa ke ɗauku da wake.